danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da warhaka. Da farko idan wannan ne farkon zuwa wannan channel, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bidiyon mu na yau zai nuna mana yadda za ka canza yare a Facebook zuwa harshen da kake so. Wasu za su ga da sun hau Facebook ya ɗora musu yarensu zuwa harshen Hausa, ko dai wani yaren daban, ko kuma wani ya hau ya canza ma yare. To yadda za ka yi ka canza yarenka zuwa yanda kake so, ko Hausa ko English ko France ko dai Arabic dai da sauransu. Yanzu ga nama Arabic muna so mu maida shi zuwa Hausa ko English. To da farko kafin mu wuce wannan bidiyo, idan ya burge ka danna mana like da comment da kalar bidiyon da kake so, don samu kai ma ka samu bidiyon ka wanda za ka yi amfani da shi wajen magance wasu matsaloli naka. Da farko za mu wuce kai tsaye cikin bidiyon. Za mu je wannan icon ɗin guda uku ga su nan a sama, za mu danna su. Zai buɗe ma gashi nan a wargatsai, gashi nan a cikin yaren Arabic. To sai ka biyo ƙasa ɗaya bayan ɗaya. Daga nan ka duba wanne ne mai alamar language. Misali gashi nan gurin mai wannan AA ɗin, wannan shine language ɗin da za ka canza kenan, shine language. Da ka shiga zai baka yarurruka ga su nan daban-daban sai kalar wanda kake so. Misali bari mu ɗau wannan Cinancin, kun ga ya koma sak Cinanci. To sai mu koma can ɗin dai, sai mu koma nan mu duba wanne ne mai alama wannan AA ɗin guda biyu, babba da ƙarama gashi. Da kun duba za ku ga ga Hausa. Bari mu ɗauki Hausa mu gani. Kun ga ya koma Hausa. Komi duk inda zan shiga yanzu Hausa zan gani a Facebook. Ga nan bidiyo, nan saƙonni, ƙungiyoyi, abokai, bidiyo, shafuka, an adana, wifi da aikin salula, abubuwan tunawa, sha'ani, wasanni, ga su nan dai da dama. Komi zai koma Hausa, tunda wani idan Hausa ka fi iyawa ka ga sai ka canza zuwa Hausa. Za mu koma yanzu mu canza zuwa English UK. Gashi shi kenan ya komo yaren Turanci cikin